a ƙarshe na bata maganin bera. To daga nan me kai mata? Sai Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Duk daban da lafiya corona ya kama ni, ya cancanci in yi bidiyon nan domin faɗakarwa. Abin da sa na bidiyon nan, hoton wannan yarinya na ku gani kwanakin baya, kun ga na yi bayani akan wannan yarinya. Yarinya ce karama, sunanta Hanifa, shekarar ta 5. An sace ta. Bayan an sace ta aka ringa neman yarinyar nan ba a ganta ba. Sai aka bugo mahaifiyarta waya akan ta kawo miliyan 6 ko miliyan 10 ne ma, ba ta da kuɗi. Ina ta ga wannan kuɗin? So yarinyar nan yau an wayi gari, yarinyar nan Allah ya mata cikawa, an ga an binne ta a cikin makarantar boko, a makarantar bokonsu. So wannan da kuka gan shi a kusa da ita, munafiki, tsinanne, algungumi, shege, maye, shine ya zo ya sace yarinyar nan. Malamin makarantarsu ne, ashe shi ya sace ta. Da ya ga ya nemi miliyan 6 ba a samu ba, sai ya ga yarinya kuma ta gane shi, sai ya kashe ta. Da ya kashe ta ya binne ta kuma a cikin makaranta. So abin da ya sa ne wannan bidiyon shine, kun ga yanzu gashi an kama wannan mutumin. So iyaye sai ku san irin mutanen da ya kamata ƴaƴan ku su ringa zuwa gunsu. Kaka ga malamin makarantar ku ka tunanin mutumin kirki ne. To mutane yanzu ba imani, kaga mutum Bahaushe musulmi, amma abin da zai aikata ko arne ba zai aikata ba. Arne, to shi yasa yanzu babu kada ka ga arne ka ringa kai a wannan arne ne. A zamanin manzo Allah ya zauna da arnaku, kuma mutanen kirki ne, matsalar su kuma ba su yarda da manzo Allah ba. Su wannan zamanin mutum ya yarda da manzo Allah amma kuma zuciyar shi ba imani, ba imani. So abin da yasa ne wannan bidiyon, wannan mutumin ya kamata a ɗauki mataki mai tsanani a kansa, ba don komai ba saboda gobe kan wani ya aikata. Ƙasar mu ta lalace saboda mutum za a kama shi ya yi laifi ba za a hukunta shi ba. Alƙalai ku sani, za ku mutu ku je ku tadda Allah subhanahu wata'ala, domin alƙalanci da kuke yi aikin Allah ne kuke yi. Kuna cin albasa ne, kuna cin goro, kuna yanke hukunci. To wannan hukuncin da kuke yankewa na ƙarya, mai laifi ku wanke shi dawo mara laifi. So wallahi ku sani, idan kuka je lahira akwai hukunci mai tsanani, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce mai adalci junanmu. Ba adalci, ba ku adalci, za a kama mutum ya laifi ba za a hukunta shi ba. Wannan in ka bibiya, an kama shi yanzu ya yi kisa, ya yi laifi, babban laifi, wallahi ilan bai fiye kwana 2 ba an sake shi ya ci gaba da yawon shi. Ko mutanen gari suna gani ba, wanda kowa yana jin tsoro kai ya magana wai a kama shi. To duk kamun ya kamata mu tsaya tsakaninmu da Allah, mu faɗi gaskiya. Yau duk kamun da mutum zai ma bai kai kamun Allah ba. Duk kamun da mutum zai ma, mutum zai wulakanta kai, sa ka a police station ko kai ka gidan yara a kulle ka, amma kuma mutum ya sani fa wannan abin da ya ma duk shirme ne. Yawwa, akwai annabawan Allah da aka masu irin wannan wulakancin, aka ci mutuncinsu akan gaskiya, musamman annabi Yusufa, mutumin kirki mai haƙuri, an ci mutuncin shi shekarar shi nawa a gidan yari, amma daga baya fa ya zo ya ci riba. So ya kamata bidiyon nan a yi sharing ɗin shi har sai ya je wajen manya wanda ya kamata. Wani ma manya ne ma ne, sono ne muke faɗa ma manya, ko an kama ma shi kake ji. So mu dai yanzu 'yan sanda mun ji daɗin aikin da kuka yi. 'Yan sanda sun ba da kokari, 'yan sandan Najeriya suna kokari yadda ya kamata. Bangaren alƙalai ba ka kokari, ba ku yin kokari, dole mu gaya muku gaskiya. Mutum mara gaskiya sai ku mai da shi mai gaskiya, mutum mai laifi ya zama mara laifi, wanda yake da gaskiya zama shine bai da gaskiya. Ba a haka, shi yasa ƙasar mu ba zaman lafiya. Muna cikin tura, muna ganin su kafirai ne, ba sa bin Allah, ba sa bin manzon Allah, amma kuma suna da kyautatawa a zuciyarsu, ko matsalar su ba su karɓi musulunci ba. Wannan yarinyar kwananta nawa, ta fi wata 5 tana hannun wannan. Allah kaɗai san irin abubuwan da ya mata kafin ya kashe ta. Kila sai da ya lalata da ita, ya zo ya ci mutuncin ta tukunna, ya zo ya shaƙure ta, ya zo ta mutu. Ya kamata a kama shi, a mai hukuncin da ko layira ya tafi ma, kafin ya je layira ma tun a hanya zai gane kwanan shi. Tun anan gidan duniya ya kamata a, ni ban ma san wani irin hukunci ya kamata a yi wannan mutumin ya kamata a ci uban shi. Amma haka za a ga wawaye mutanen mu, jahilai, akwai a cikin Hausawa mu akwai jahilai, wasu na suna zuwa gidan iyayen suna ala kyauta. Oh, ashe abin da ya faru da wani kenan, ka ji mahaukata, ba ku da hankali. Mutum ya yi fyaɗe da yarinya, ya kuma kashe ta, kuma ya nemi a bashi kuɗi, kuma malamin makarantarsu, sannan wai a je gidan iyayen shi gona ta, oh ashe wani yayi kaza, an ka bibiya ma yana da mata da yaya.
to da Allah a ɗauki hukunci kada mu ji labari ya canja mu ji an sake shi a gari ko an sake shi wallahi sai mun zakulo shi yawa ko an sake shi muna nan ai mun san anguwarsu dan ubansa ko an sake ka yadda ka bar garin ka tafi wata duniya amma duk inda ka je in dai muka ganka sai mun yi bidiyo mun tona ka shege jama'a da Allah ku share din bidiyon nan ai share din bidiyon nan mu gani abin kuma abin da kan mu zo mu ji labari ya canja za mu kasa mu tsare. Jama'a assalamu alaikum, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta mu ta Kano mai albarka da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro da muke da su a wannan jiha mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara. Nan wurin da kuke gani wuri ne mai sunan kwanar 'yan Ghana, wato unguwar shirin Murtala a karamar hukumar Nasarawa a nan Kano. Idan za ku iya tunawa, shekarar ta gabata ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021 akwai rahotanni da muka samu wato na batan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar yar kimanin shekaru 7 wadda tunda ta bata kwamishinan 'yan sanda ta da dakarun 'yan sanda na Operation Pop Ada wato kankace kwabo a karkashin jagorancin DSP Shehu Dahiru tare da basu umarnin lalle a tabbatar da wato an nemo wannan yarinya, wanda alhamdulillahi jami'ai na tsaro na Kano gaba ɗaya suna aiki ne tsintsiya madauri ɗaya, wanda Allah ya taimake mu wato a wannan rana yau din nan 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022 aka samu nasarar kamo waɗanda wato su suka ɗauki yarinyar, wanda bayan sun ɗauke ta sun nemi a bada kudin fansa kwana 14 da suka ga cewa za a gane su ne. Ɗaya ma a ciki abin iko Allah wai malaminta ne, to gashi dai tare da taimakon wato jami'anmu na farin kaya wato DSS aka samu nasarar kama su, wanda ga su dai za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suka yi. Amma kafin nan tun da gashi ya ba mu bayanai, za mu je matso kusa ya ba mu bayanai sannan mu je inda suka birne yarinyar a cikin gidansa a tono ta, wanda dama ga likitoci da 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda a matso gaba. Me sunanka? Abdulmalik Muhammad Tanko. Na'am? Abdulmalik Muhammad Tanko. Shekarunka nawa? 34. A ina kake da zama? Unguwar Tudun Murtala. To ba mu labari a takaice me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa? A takaice ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take kwanar Dakata. Me ya faru da ita wannan ranar? So abin da ya faru dai shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce ɗauke ta za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan suka je ƙoƙarin ɗaukanta ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga Islamiyya. Idan aka kai ta? Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2. To me ya faru da ita daga nan? To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su bincika shin ko a gidan na wata take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne yasa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin bera. To daga nan me kai mata? Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa din an binne ta? An binne ta. Nawa ka nema kudin fansa a wurin iyayen? Ina mun naira miliyan 6. Wa ka kira a ciki? To namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka. To tsawon wanda lokaci ka san yarinyar? Kusan watanni 6 zan ce, tam 2 dai kenan ko ana 3 yanzu haka. Yanzu wa ya kashe yarinyar? Yanzu a takaice ni ne kenan. Waye garkuwa da ita? Ni ne kenan. A ina ka ajiye ta? A gidana na ajiye. A wanne wuri ne gidan? A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala. Ina gidan yake? Ba a nan bane. To nan gurin da ka kama? Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda ana aka binne ta. Yaushe ka binne ta? Kusan kamar 20 ga wata nake kyautu, ba zan iya tuna specific date. Waye ya binne ta? Ni na binne ta.
to yanzu zaka iya nuna mana wurin da ka binne ta? Insha Allah. To dan ja baya kai matso kafin mu je. Kai me sunanka? Sunana Hashim Isiyaku. Shekarunka nawa? Shekara ta 30. A ina kake da zama? A nan tudun Murtala. To ka ji abin da ya faɗa. Ya kuke da shi? Abokina ne. Kusan tsawon lokaci. Kai me kai a cikin wannan harka gaba daya? Tsakani da Allah ni abin da ya kira ni ya ce min akwai makocinsu da matar shi ta yi bari. Da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta, sai ya ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce min a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba. Sai ce a yi bari ne. So a takaice dai kai wani gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce min in zo in binne bisa wannan barin da aka yi. Ka birne? Sai ya kira ni ya ce da dare zan zo. Sai ya ce nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga tunda larura ce ta samu mutum ba zan yanke hukunci ce ga abin da za a. To me kuka yi dai a takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta. Ni ne na yi tona. Waye binne? Ni ne na binne. To maganar dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi za mu je zai kai mu wurin za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical ce? Bismillah. Mu je. Medical ce. Ina masu bin sama ne. To mazo kusa kai. Mazo kusa kai nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka kira mu? A ina ne? A nan wurin? To shi ke da abu da wurin mu gani. Ina masu hebur din abu dai. Jama'a da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan maza kai kai nuna mana da kai maza. Mu je da dai nuna mana da dai wurin. A nan ne yana a cikin buhu ne. A cikin buhu ne? Da dai ina ne? Daidai nan ne. To ya kai ramin karami ne ko babba? Ai shi ramin ba ni ne ba. To matso kai. Nuna mana ina ne ramin yake? Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya. To alhamdulillah nan wurin da kuke gani shine wannan buhun gashi nan buhun ne. ka zo ka duba ta ga Allah ya jiganta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannun mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrin su.